Wato malam kunu duniya ne wallahi. Wato mamu tana can zo na an shi kunnen ina ba zan sha ba ayi akwai wani sinadari yake cikin to na rantse da Allah dole yaran gidanmu gobe mu rigima da su. Yau Kano na ne a gaba wayo aka yi ne abokina dan banko nan ma aka dan wahala kai fa in dai kaga mutum ka rabo jikin mutum to kaga wani abu na karuwa ta da shi wallahi ba za ka hakunin nan ba. yanzu kunu ne zai hada mu da kai kunun nan na ga ma kan kunnan ko wannan yarinya da ke so ta bayan angoku wallahi akan ta yadema akan kunnan da yadema rabar ita yanzu zai baka wasa a wallahi ba zan bada ba da uba har isa kaya kunun nan ba ko kunun nan kaya kunun nan hauka ake yi da uba kai bar maganin na karkata kaina nan la ba za ka yi ba. God have mercy upon us. Jesus! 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 dan wala ta ka kuma dan gura uba ai ko dan gura uba ce